ta. Burin kwa sun dauke. Malam me kake nema? Malam wai me kake nema ne? Allah malam waya nake nema. A wannan kamar ita ce baka ko? Ita ce nan. Aitel. Alhamdulillah ita ce nan. Da hoton wata yarinya a jiki. Gaskiya ne mai gida ita ce nan wallahi. Ina tunanin kamar memory ma git ne ko? Gaskiya ne nan ita ce nan ita ce nan. Alhamdulillah Allah na gode ma. Kamar layin gulo ne ko MTN ne ma? Gulo ne gulo ne. Ɗayan kuma Etisalat. Gaskiya ne gaskiya Allah na gode ma. Wallahi ban ganta ba. Ku danna subscribe sai ku danna alamar kararrawa domin samun dada shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Su ne autan matasa ne.